mai mage ba na goyon faɗa da za a yi na Najeriya da Nijar, ba na goyon baya. Mu 'yan ƙasa ɗaya ne, ya kamata mu haɗa kanmu. Sunana Da'u, wanda aka fi sani da Da'u Comedians. Ba na goyon bayan yaƙin Nijar da Najeriya. Haɗe kanmu, Nijar, Najeriya duk ɗaya ne mu. Haɗe kanmu. Tura, wanda aka fi sani da wasa. Ba na goyon bayan faɗa tsakanin Najeriya da Nijar domin mu tsintsiya ɗaya ce maɗaurin mu ɗaya. Sunana SGK, faɗa tsakanin Nijar da Najeriya domin Nijar da Najeriya tsintsiya ce maɗaurinta ɗaya. Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Hassan, wanda aka fi sani da Chessa Comedians. Ba na taɓa goyon bayan faɗan Najeriya da Nijar. Don haka matasa namu na ƙasar Najeriya, matasa namu na arewacin Nijar ba ma fatan rigima ko kaɗan. Don haka mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya.